Abale. Ban ji ka ba. Abale. Ban ji ka ba. Labari na zo ma da shi. Wannan irin labari. Anas Magu Fosto. Kamfani ne wanda ya kware wajen sayar da wayoyi. Kwarai kuwa. Ba ma sayar da wayoyi kadai ba har customizing yanayi. Kwarai kuwa. Za su iya ma customizing na batiri ya koma waya. Kwarai kuwa. Wata magana rantsuwa anan. Kuma za su iya ma customizing na keypad ta koma toce. Kwarai kuwa. Rufa mun asiri. Sannan kuma Anas Magu zai iya ma customizing na Ayatul ta koma ta Kino. Kwarai kuwa. Kai Anas Magu zai iya ma customizing na Samsung ta koma iPhone. Kwarai kuwa. Anas Magu Fosto zai iya ma customizing na memory ya koma agogo. Kwarai kuwa. Kai duk ba ma wannan ba, Anas Magu zai iya ma customizing na charger ta koma waya. Karkai mu hukka. No understand wallahi. Anas Magu Fosto idan ya ga dama zai iya ma customizing na USB ya koma iPhone. Ka san kalmar da ta rika fita daga bakin Ƙaryar banza. Ba komai, in dai akan Anas Magu ne zan jure. Gaskiya ne Allah ya ba albarka. Ku dai kawai ku je ku sayi waya a shagon Anas Magu Fosto. Wannan ita ce number sa. So in canza Samsung ne in koma iPhone. To ki kiri wannan number. Ni tun lokacin ina rasha na yi amfani da ita. daga wasu kasashe ma. Ku zama me kuke yi anan? Wayoyi za ka ba ni na aro. A shagon wa? Anas Magu Phone Store. To zo ki dauka. Dan foni me yake baka matsala ga wayanka? Idan na buɗe gallery sai WhatsApp ta buɗe. Live nan in zan yi sai na je gaban fanka. To ka je shagon Anas Magu Fosto ka sai waya. Ni ba shi sawa idan ba a wajen Anas Magu bane duk hauragiya ne. Saboda haka sai mun ga muna. Anas Magu wayar da inganci gashi ba tsada.